Mifa, na ga na Usama, na ga na Al'ali. Magana gaskiya ba zai yi ba ki dinga koye mana kina mana kuma kullun an magana ya kuce ana tare. Wallahi sai mun gani. Gaskiya ni sai na ga babu wani ana tare. Kowa sai mun ga taki mun ga halin mun ga taki. Wallahi to ta karshe kika yi ne? In ba ta karshe kika yi ba ki nuna mana mu gani mana. Cin gaba. Ni ne na karshe, ni na dauki ajin nan amma kuma kice ba za ki nuna mana taki ba. Ta waye ban gani ba ana. Shi ne zo na karshe ma kenan. Kun ga ba fa tuna baki zaki ba ko jirgin sama zaki tuno yau ko ki nuna mana ruwan din nan mu. Wallahi ba ku saba ba wanda ya sai ba mu gane ban bisa ba. Ni na ji ba. To me yasa kika ga namu? Ka ga ba za a nuna ba. Da Allah ku zo mu tafi. Mun kuna fata mai lokaci ne ma nake ce da Allah. To wannan dai mun san dai dai haji ka jaga. Ba ku. Aminiya. To a nuna mun bana ni ma ko ni ma ko a nuna mun ba. Gaskiya mu ba akwai gyara. Gaskiya akwai gyara. Ni gaskiya nan zaɓin nake mun ba. Lasi ya ka kike bi kyau ba. Gaba ɗaya wallahi ba ta karatu a makaranta wa sai ke yin kin ga shi karatu iya da matukar muhimmanci. Kin gane abin da zaki dinga duba shine ke mace ce ko ba haka bane zaki aure kuma zaki haihu baki san ina zaki tsinci kanki ba kuma zaki haihu idan baki karatu ba me zaki koya ƴaƴan naki. Ai sai ka gaya min ka fara wa'azi. Ke ba kya mai da abu serious. Wallahi tan ungo abinki, ungo sharaki. Ba ni. Ana ga Dan balaya ne? Wallahi ne. Kwana biyu. Wallahi. Kai kayi wahala gani. Ko ɗaya mu baka shi. Wallahi ina nan. Kai wallahi sai. To ya ake cikin ya bari. Kuma ka san dama ina son ganin ka. To laifi ko wani abu. Wani laifi wallahi kawai ina so in magana da kai ne kanka kai da muhimmi. To me muhibban ta yi? Ba laifi. Kawai dai ka san ita rayuwa idan kana zaune da mutum ya kyautu a ce idan ka ga wani abu zai faru da shi kaɗan ne muka ba shi shawara a kai. Na gane. Gaskiya shakuwar ka kai da muhibba. Na ga abin yayi yawa. Mana. To amma ka san ita rayuwa yau da gobe idan shakuwa tana shiga. A yayin da aka ce rabuwa ta zo ko wani abu ya ketara. Ana samun matsala ba. So amma ni ai tsakanina da muhibba ba. Kawance ne ai. In shakuwa ta yawa soyayya kuma ta kan zuwa kwatsam ta shiga. Ni kallon ni yaro ne ni ba. Yaro. Dan yaro da ni kuma fara soyayya. Lai Allah. Ka iya mana. Kawai da ya kyauta a ce ka ɗaya rage da shiga cikin ka. Saboda idan aka mata aure kuma zai iya fara. Haka ne amma ni yanzu mai bala na tuba ko yanzu a mata aure ni ban damu ba. Kakka damu. In dai wannan ne kakka damu. Allah ga dan soyayya je kai wala waje. To yanzu ake ciki bari je gareji. Gareji. Wallahi gareji. Yara mota. Kai ba ganda bukatun kayana ba na gareji. Ai kayan gareji na ne wannan. Amma ba ga mun cewa ka fara zuwa gareji. Wallahi na fara zuwa gareji. A mice cikin gareji. Wajen da an yi hutun makaranta kafin a hutun makaranta an koma gareji kawai daidai ina zuwa ne. A dinga zama ana ta. Kuma haka ne. Ya kamata a ce ana dan abin nan. Haka ne wallahi. Ne. Bari mu shiga. Kenan to sai na kawo sai ka kawo benzar ka benza. Aminiya. Mommy. Ba mu muka a gidan namu?
Sannu da zuwa, barkanka da zuwa. Ya hanya an zo lafiya? Lafiya lau. Ya mutan gida ya kowa da kowa? Na duk lafiya lau. To masha Allah sannunka da zuwa. Lajiya ma zan zuwa amma ban samu dama ba saboda makaranta. Allah sarki. Sai wa kai hutu. Allah sarki to sannu da zuwa. Ya sarki sannu da zuwa. Yawa. An zo lafiya? Lafiya lau. To ya hanya? Lafiya lau. Ina Sarayya ko ban ganta ba? Ta ce bata shirya wani sabon to da ita ba. Kuma ba zan iya jirawa. Amma dai za ta zo kafin hutu ya kare ko? Na gaya muku za ta zo. Tare muka shirya za mu to amma sai bata shirya ba yau sai ya to na batta. Ya kuke magana kaman kun fi santa a kaina? Haba. To ai dukan ku ƴaƴana ne. Ta ya zan fifita wani akan wani? Dukan ku ƴaƴana ne ai. To haka ne. Aminiya. Alamin, yau an yi hutun makaranta ko? Yau aka yi hutun makaranta. Daga yau in dai ka wuce karfe 10 baka zo ba sai na hukunta ka. To, ka ji ko? Mutumin naka ya zo fa. a haba dai wanne daga ciki? Sadiq mana. Kai ka ga yanda ya girma? A haba da Allah, ka ce ya fi tsayi yanzu. To dama kai wani tsayi ne da kai? Amma dai na fi tsayi ba? To sai me dan ka fi da tsayi? Inda shekarun mu daya, wallahi da sai na fi ka. Ai ba da gane da wallahi ko kin girme ni ko na girme ki, wallahi na fi ki tsayi. Ai a kira cikin ne ai ba wai a wani abu ne ba. Da cikin da plan an wata ce. Haka. Ya zai. Allah wallahi. Kai je bai wallahi da ni da kai yanzu fada ba. Da Allah. La ilaha illallah. Alkazan faga wani ya ce fakin mai. Billahi la fakin mai. To ni ma ya mun. Allah. Kai da yaudara al'amarin nan tun kafin ki gashi zaki ce kina san shi. To ni ma ai tun kafin ya gani ya ce na masa. Kuma haka ne kai baka shiga kafar dama. Ba da Allah. Wallahi ta karbe ka. Rana kai. Duniya ce wataran sai labari. Mistake is gone. Unique picking on the mix. Talaka bawan Allah kare da kalamu da komai. Duniya ce wataran sai labari. Talaka bawan Allah kare da kalamu da komai. Duniya ce wataran sai labari. Kana da shi an soka, baka da shi an guje ka. Duniya ce wataran sai labari. Zaka bayar Allah ya baka, rashin bayarwa ya hane ka. Ba kai wa kanka ba, wani kuma bai sai ya hana ba. Tashi ka nemi na kanka, na wani kar ya ruɗe ka.